wata masarauta. Kashi na 17. Duk wanda ke wurin da zuciyarsa ta yi rauni, wasu ma har da kwallarsu. Mai martaba da zuciya ta kare ya ce, ka daina wannan maganar mana, zafin ciwo yake saka ka faɗin haka. A'a baba, lokaci na ya kusan karewa, duniya kenan, mulkin da nake ta nema. Na iya kashe ɗan uwana saboda shi, na dawo kuma ina karin rayuwar mahaifina da dan mulki, sai kuma gashi ban samu ba, ya je ga hannun ƙanina. Tare ne ya kuma taso masa sai da ya dan lafa masa sannan ya ce, alfarman da nake so na nema a wurin ku bayan tafiya ta ita ce, dukiya ta rabawa ta biyu, kashi ɗaya rabawa duk wani mai haƙƙin gado na, kashi ɗaya kuma amin sadaka mai gudana. Ku yi neman min yafiya a wurin Allah saboda ban da isasshen lokacin da zan yi ta neman. Nan wani tarin ya kuma sarke shi, nan fa ya fara karkarin mutuwa har ya halinsa. Wani irin kuka Jahulu ta barke da shi, Dr. Yusuf ya je kira ya zo ya yi aunansa, sai kawai suka ga ya janyo bedsheet ya rufe fuskarsa bayan ya shafa ido. Allahu akbar, duniya kenan, duk abin da ka aikata a cikinta wataran dole ka bata. Ita mutuwa hanya ce ta kowa, titi ne shararre wanda kowane dan adam sai ya bi shi. Allah ka sa mu cika da imani mai kyakkyawan ƙarshe, amin. Wallahi ta zubo mai martaba ya ce, Allah ya fi maka Hassan, ya sa ka huta. Wannan mutuwa da baba Hassan ta shigi mutane sosai, ba bata lokaci aka shirya shi aka kai shi makwancinsa. Bayan an dawo ne aka ci gaba da zaman gaisuwa, hakan gida ya kasance masu cikin rashin jin daɗi. Zaune take kan ganin tana jin zuciyarta na tashi. Lokacin da aka yi sadakar 40 na baba Hassan take jin jikinta ba da daɗi. Ga kuma wata ƙawarta da suka yi magana a group din su na makaranta take ce mata ai ta samu ciki duk da kuma tana shan panin pills. Ita su sama tunaninta ya zo mata anya ba ciki bane ba ita ma, tunda tana da implant a hannunta. Amma labarin ƙawarta ya shige ta sosai, ta riga ta saka mata shakku. Ta yi nisa cikin tunanin har Sadam ya shigo bata sani ba. Kallon fuskar ta yayi ya ganta cikin rudani. Zama yana ɗauko apple ɗin da ke gefe ya matsa ya ce, ki kuma lafiyarki kika yi nisa cikin tunani, ko yin salama ta baki ba? Zabura ta kalle ta ce, ai ban san ka shigo ba, ya za ki sani tunda mai ɗinki na wani gun. Faɗa min me matsalar? Ya ni fa tunani nake anya ba ciki ne da ni ba. Har ya ji apple ɗin ya dakata yana kallanta. Ciki fa, yaushe kika samu ciki ban sani ba. Ni na tunanin haka ne saboda na fara jin changes a jikina. Sai hawaye matsuwa ya kama ni ta ce, to me abin kuka kuma a ciki? Kin yi test ne? Ban yi ba, amma na san cewa shikenan babu ni babu karatu. Ina ta so da su sun cika shekara guda in yaye su, sai gashi kuma na kwashi wani cikin. Sai ta fashe da kuka, rungume ta yana faɗin, kin Hassan ki shiru kin jigo, shin ma wai ni kam ba kina da implant ba, ko kin cire ban sani bane ba? A'a tana nan ban cire ba. To ta yaya ma za ki samu cikin kuma ke baki test ba balle ki tabbatar? Haka kawai sai ki fara kuka? Kanin da gaske take yasa ya dauke ta zuwa wurin wani likita abokinsa a gidansa yana mata serum blood, ko kafin sakamako ya fito in an bincika bugun zuciyarta zai kai 200 don ta kasa samun nutsuwa. Da dariya likitan ya fito yana magana, daman fa na ce maka ta riga ta saka shakku a ranta ne, ba ciki bane ba, kawai dai side effects din robar ne. Komai ma tana iya sawa, ta sa wasu matan kiba wasu kuma rama, ko kuma kaga mace na lulai kamar mai sabon ciki, ko ka gashi ya zube ko ciwon baya da juyawa. Abubuwa dai suna da yawa. Maybe kawarki bata yi baki ka'ida wurin shan maganin ba, shi yasa ta samu. Hankalinta ne ya kwanta, sannan suka yi godiya suka wuce. Tunda suka dawo yake mata madariya, tun tana biye mishi dai har ya fara bata haushi. Shigewa ta bedroom ɗin ta turo kofa da ƙarfi. Shi kuwa dama yana da aikin da zai yi da laptop ɗinsa, sai kawai ya janyo kujera ya fara aiki. Kashi gari su Muhibbat da Imam suka kawo musu ziyara, murna a gurin sama ai ba magana. Bedroom suka shige da ita da Muhibbat. Shi Imam wucewa yi dan akwai inda yake son zuwa. Muhibbat ta kalli ta ce, sis ni kam wai ina wani tsimi nan da mamma ta sa aka kawo mana daga Agadas, kin tuna shi? Ina tuna shi, tsimi yana da kyau gaskiya. Dan Allah in kina da sauran ki bani mana. Wallahi na ji daɗin tsimin nan saboda yana min aiki ba kaɗan ba. Ka ji manyan gari, yaushe ma kika san daɗin wani kayan mata? Oke ke ce nan, sai ki zauna ai, dan dai ni da kike gani na bana wasa. Mamaki dai nake, ko da yake ma ai ke tsayawa mamakin ki ma wasting of time ne ma kurum. Amma anya sis ba ciki gare ki ba? Shikenan ke baki da magana sai ta ciki? Ai ce ina jibro na gaya yana gama di yanda aka yi da ke, kuma ni kan ma in ciki ne ai Allah ya kawo shi idan muna so. Amin amin. Amma kina likita da ke baki sani ba ko kina da shi ko baki da shi ba? To ainihin komai ban ji, normal nake gaskiya, kuma period ina saura kwana 8. Gaskiya kin ƙara haske da kyau. Ke baki lura ba? Wannan kuma kiwon yayinki ne, dan in ya iya kiwo gaskiya. Dariya suka yi dukkansu.
ba su sauko suka bar hirar ba sai da imamu ya zo ɗaukar ta. Bayan shekara 3 a cikin wannan shekaru abubuwa da dama sun faru. Shigar sama makaranta bayan ta yi little, ita ma Muhibba ta haihu, an samu baby boy, aka saka mishi sunan Imamu. Sannan ita ma Anita da ta yi miscarriage sau 2. Mulki kuma sarki shi ke ta gudanarwa kamar yadda ya kamata, tare da guardian ɗinsa da mai martaba yake yi. Yau ma dawowarta kenan daga makaranta, mota ta yi parking a parking lot na gidanta. Tana fitowa suka kitibis da Anisa da za ta fita, ita ma cikin washe bakin ta ce daga ganin kin nan a gaje kike, dan ko idanunki sun nuna. Hamma ce tana faɗin wallahi an ta Anisa kamar kin sani, so nake koyi na kwashi su little mu koma gida. Sauki na kawai yau ba makarantar Islamiyya. To wannan ba za ki zaman ki nan ba har sai mijinki ya zo. Kin ga da kin koma gida fa sai kin girki, amma nan ko kawo miki za a yi kici. Ki bar lafiyar gado ki kwanta kawai. Ko ya kika ce? Ta faɗa tana nuna mata da yatsa. Ai ko kin ko kawo idea wallahi, zama na zan yi ma na huta. Gashi yau mun yi test babu dai daɗi sai dai addu'a. To shi kenan ni nayi wurin bikin ƙawata sai na dawo. Allah ya tsare. Ƙarasa ta yi cikin gidan. Bayan ta ci abinci sannan ta tashi zuwa gaida mai martaba dan kwanakin nan baya jin daɗi. Ko da ta shiga falon nasa duk sun hargitsa shi. Little Mama da Little Mami su ne dai maras ji, sai jefe-jefe suke da trophies suna ta ihu. Wata tsawa ta daka min sannan suka nutsu. Dariya kawai sarki magaji ya ce kyale su kawai sama su yi abinsu, sai fa ai falon su ne. Ba komai, ni ai abun nasu burge ni, ko ba komai abun nasu burge ni yake. Kashe shi ta yi wallahi ba sa jin magana ne, gashi suna ta hayaniya kuma kai baka da isasshiyar lafiya. Ba komai ai, ni abun nasu burge ni yake. Ki gansu fa sai ka ce 'yan shekara 6 amma ko 4 ba su cika ba. Rayat ma ta ce ga sunan kam. Kin ga daidai titin arziki ba ruwansa, akwai sanyin hali gare shi. Bawan Allah ya biyo halin mai sunansa. Bata jima da wannan ba sannan ta fito. Sannan bai shigo gidan ba sai dare ya ba da an wuce masa da motar shi gida, kuma ya zo family house ɗaukar ta. Ko da za su wuce yaran duk sun yi bacci, haka nan suka kwashe su zuwa gida tun da gobe akwai boko. Bayan ta yi wanka ta samu ta sha paracetamol saboda ba ta jin daɗin jikinta. Tana kwanta shi kuma yana fitowa daga wurin wankan, kawai bata ankara ba ta ji ya faɗo mata a ƙasa. Ta san me yake so, duk da akwai tarin gajiya da tare da ita, bai sa ta hana shi ba, don in ba bata bashi ba waye zai bashi. Wasu irin zafafin kisa yake sauke mata a jiki, tun ba ta wani jin abu a ranta, ita ma ta design ta tashi. Sadam kam ya san duk yadda zai yi koda ba ta da niyyar abun a ranta. Ya kware ta wannan fannin sosai, nan take ita ma ta ba da kai bori ya hau. To alhamdulillah. A yau muka kama ƙarshen littafin nan mai suna Wata Masarauta. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da liking domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.